waka muke wasu ko kira suke amini jigai na goda Allah baiwar wakar da kai min amini jigai na goda Allah baiwar wakar da kai min ɗaukaka tana zuwa har indai ka haƙura indai ka saniya sai kaga kai ake jira tafiya kana zuwa ko a ina ake kira garin masoyi bai nisa indai ana kira zan yi ta tafiya har kullum ina jira indai da raina yarda wata ran zan yi sama Allah musan a gaba kar mu tai muna ta roƙo bare na sana'a ko da aiki irin na dabbo waka ce na rike dan ita ce aiki na dabbo da ita na fake dan da ita ko ba ni roƙo abin shani na ce kun ga fa ba ni rena koko Allahu karka dan wata ran in aika sako waka nake ta yi ni ba wai faɗa nake ba akwai waɗansu sun ce jigai ba za na kai ba yau ina ƙasa ai wata ran ina a gaba na gode ummina al'arki ta sani gaba bare na tsofi ba gashi kwani ina bin abba yayin da duk nake arku ta sani gaba na kasance mai himma inda fanni na sana'a ne bare na jama'a sun zama sula na ɗaukaka ne ba zan yi rigima domin ina a gangara ne hakan ne zan riƙe don wata ran ne fofula ne waka ta zama abinci ta ciki zan sitira ne Allah ya so hakan yanda ya so ba zan wuce ba waɗansu na kira wutan ta ma suke a kaina abinda zan faɗi akan ku ne nake kirana a inda ni nake shine gari na Katsina na bare na yan Kano har ma gari na yan Kaduna gari na Jibiya magamashi ne gurin zamana amini ji ga sunana ba wai faɗa nake ba wasu ko kira suke amini jigai na goda Allah baiwar wakar da kai min